Wannan yaro da kuke gani jahilin mai kuɗi ne. Idan na ce jahilin mai kuɗi na nufin mai kimanin dala miliyan 230. To amma me Satoshi ya yi? To wannan yaro da kuke gani sunan shi Malam kuma shekarar shi 20. Kuma bai da wata sana'a illa crypto. Sai wata rana a shekara ta 2024 wani abokinsa yake ce mai ya ne aboki ya za a yi mu samu wani mai kuɗi a crypto mu damfare shi. Sai ce kuma ka kawo magana ba. To mu fara shiri mana. Nan da nan fa suka fara shiri suka fara bincike har suka nemo shegen mai kuɗi a crypto, ma'ana wannan mutumin da kuke gani akan screen wanda za mu sa masa suna investor, saboda haka ake ce mai bai da wani suna illa investor. Nan fa yaran nan suka dukufa suka samo number investor, nan suka tunani ta za a yi su damfari investor, inda suka kira shi da cewar su suna aiki a Google. Bara ku ji abin da suka ce. Investor, muna kiranka da Google ne, account ɗinka an tsaye da shi saboda wasu 'yan dalilai. Inda shi kuma ɗayan abokin nasa ya kira shi da cewa, hello investor, muna kiranka ne daga wallet account ɗinka na crypto, account ɗinka an yi hacking ɗinsa. To ta nan ne fa suka samu suka shawo kan investor, inda ta nan ne za su yi amfani da investor domin ya ba su sirrikan da ke wallet ɗinsa. Akwai wasu sirrika na security da ake amfani da su na wallet, to ba za su iya samun wannan sirrikan wallet ɗin ba har sai sun samu investor sun shigi jikinsu sosai. To wannan ne ya ba su damar shiga cikin investor sosai, inda suka samu damar kwashe wannan kuɗaɗe kimanin dala miliyan 230. Kai kuɗi ne fa masu yawa. Nan fa Malam da abokanansa suka shiga cikin mamaki inda suka ga darar wannan kuɗi cikin account ɗinsu. To fa dara ta ci gida, kowa yana ta jin daɗi amma me sai suka yi wani tunani mai zurfi da suka ce wannan kuɗin fa za a iya tracing ɗinsu, ya za a yi mararraba su inda ba za a iya ganewa ba. Nan fa suka shirya tsatsaga kuɗin nan gida zuwa different wallet accounts, ma'ana account na crypto daban-daban kenan, su wulla su NFTs daban suka ajiye inda ba za a taba iya tracing ɗinsu ba. Nan fa daɗi ya cika su ga baki ɗayansu suka shiga celebration iri-iri, su ne wanka da kuɗi, su ne menene har masu rasa me za su yi da kuɗi saboda kuɗin sun musu yawa. Kuɗi ne wanda ba su taɓa tunani za su same su ba tare da shi da abokanansa. Nan fa abokanansa suka fara siyayya, waye siya wane siya banza su yi hofi, amma duk abin da suke ba su kai shi ba saboda shi in ya tashi siyayya hauka yake yi saboda shi ne a gaban kuɗin. Kun gani kamar da kuke gani a cikin bidiyon, shine siyan wannan har gwalagwalai sa aka manna masa, su ne yawon gari kaza a kama wannan gida, babu wani abu da suka tsinana wa kansu illa fataka da kuɗi. Shine kama gidan kimanin dala 68,000 ba tare da ya ji komai ba. Kuma nan da kuke gani duk motocin da ke da muradi ne ke da mafarki duk sai da ya siye su, har da sawa a rubuta mai sunansa a jikin mota. Kun gani haka zai je cikin dare a ta yawo ana kashe kuɗi, kuma idan ya je kashe kuɗi baya kashe kuɗi ƙanana, kuɗi yake kashewa manya, kuma yana siyan abin da ya fi komai tsada ne idan ya je guri. Ba ruwansa, kuɗi ne wanda ya same su a banza. Yana kashe dala kimanin dala 100,000 zuwa 500,000 duk sanda ya fita. Ina gaya muku duk sanda ya fita ne fa wannan ke kashe kuɗaɗen nan ba tare da ya ji komai ba. Kuma in ya je yana sawa ne a daga sunansa a ta yawo da sunansa, yana jin daɗi inda har rabawa mutane kuɗi yake yi. Ya rabawa mata duk abin da suke so, ya je ta rabawa mata kyauta, ya rabawa abokanai wanda ya sani da wanda bai sani ba. Yana haɗuwa da kai kawai zai baka kyautar kuɗaɗe, kamar wannan da kuke gani shi ma haɗuwa da shi kawai ya ba su wannan kyautar kuɗaɗe da kuma kayan shaye-shaye da kuke gani masu tsada. Ba ruwansa, haka zai dinga siyo jakunkuna masu tsada yana rabawa mata. Kawai sai dai in ya ganki a hanya, in ya ganki kin mishi kyau kawai zai ce a 'yan mata an gonan mana wannan naki ne karbi, haka zai baki. Ba ruwansa, ba tare da ya ji komai ba. Jakar nan da kuke gani jaka ce mai tsada wadda ta kai kimanin dala 50, ba dala 50 ba kai dala 50,000 nake gaya muku. Wannan jaka da kuke gani. He's like, I got this for you. Guys, I can't even make this up when I say that. Amma shi wannan yaro abinda bai sani ba fa kowa ake iya siya da kuɗi ba, inda ya ce zai yi wa wata tsohuwar budurwarsa gagarumar kyauta. Ya je sai mata wannan mota da kuke gani. Wannan mota da kuke gani ba ta da yawa ma a duniya gabaki ɗaya, inda ya ce bari ya mata magana abu, inda yake ce mata ke ya ne ga kyauta na kawo miki, kyauta ce na kawo miki a matsayin birthday gift. Inda take ce mai ba na bukata ba, ina da saurayi. Sai ce to yayi.
amma kusan me ba da mamaki, na yi mamaki da dai saurin kin karɓar wannan mota wadda inda a Najeriya ne gaskiya zai wahala. To shi dai wannan malam ɗin gashi nan dai yanzu yana cikin arziki, ji yake babu wani shege sai shi kawai ta ko ina kashe kuɗi yake yi. Ku dakata mun yi mantuwa a cikin wannan labarin akwai wanda muka manta ba mu saka shi a ciki ba. To waye wannan, bari mu koma baya. To a cikin dai wannan labari na gaya muku a can baya kafin yaran nan su fara wannan akwai wanda ya yi screen recording din chat su bayan suna cin kuɗin nan, suna celebrating, suna murna kuɗi sun duro. To a cikin wannan lokacin akwai wani mutumi da ake kiran shi da Zack XBT. To shi waye wannan mutumi da shi ma dan crypto ne babba ba karami ba, kuma shi ma an taba damfararsa a lokacin da yake crypto ba wasa. To shi wannan mutumi duk sanda aka yi wani babban transaction na crypto yana samun notification. Kun gan shi nan, shine nan a Twitter yana da followers kusan 700,000. So a baya dai na gaya muku shi ma an taba damfararsa kuma ya sha wahala a crypto. To tun a lokacin ya ɗau aniyar cewa duk barayin crypto sai ya kama su, masu buɗe mining ko kuma NFTs na ƙarya duk zai kama su. To nan fa ya dukufa yana bincike, yana kama wannan barayin crypto ɗin wanda suke damfarar mutane online. Ya dinga nemo su a hankali yana haɗa su da jami'an tsaro. Nan fa ya ce shi ma wannan yaron wanda yake fadaka da kuɗi sai ya binciko a ina ya samu wannan kuɗaɗen, inda ya fara bincike akan yaron nan, ya fara bincike ya gani kuɗin da yake kashewa dole shi ne ya saci wannan makudan kuɗi da ake zance ta ko ina an sace su. Ya fara binciken yaron nan, ya fara binciken, ya ga kuɗin da yake kashewa fa sun yawa fa, ya ce yawwa na kama shi, ɓarawan banza na kama shi. Nan ne ya samu damar shiga cikin kwamfutar wannan yaron inda yake ganin bayanan su da suka yi har lokacin da suka yi live chat, lokacin da suke iban kuɗin nan. Kun san a baya na gaya muku akwai yaron da ya yi screen recording, inda kuma ya ɗauki screen recording ɗin yake turawa shi malon ɗin, wa'ana yaron da ya sato wannan makudan kuɗin kenan ya tura mai. To wannan bidiyon da ke cikin kwamfutar shi malon ɗin, shi wannan bidiyon Zack XBT ya samu damar haƙar bidiyon nan daga cikin kwamfutar malon, ma'ana ya datsa kwamfutar su kenan har ya samu shiga cikin kwamfutar su. Ya ce yawwa abu ya yi kyau. To da wannan bidiyon ya yi amfani ya turawa jami'an tsaro, aka yi tracking wannan yaron, aka kama shi, aka kai shi gaban hukuma. Kamar yadda kuke gani gashi nan an zo gidan shi yaron da yake fataka da kuɗi, inda aka ci nasarar kama shi. Wanda kuke gani shine yaron nan, gashi nan shine yaron, an kama shi inda aka kai shi prison. Kamar nan gashi nan shi kuke gani nan, inda aka kama wani daga cikin abokanansu, ba mu da hoton shi. Shi kuma wannan ɗayan ne, amma shi ba a shigar da shi ba, ina ga shi ne juya musu baya kai su ƙara, amma dai ba mu sani ba dai. To shi dai malam an riga da an yanke mai hukunci, inda aka yanke masa hukunci daidai da abin da aikata, wato shekara 20 a gidan yari. Kai wato sai ya shekara 40 fa zai fito kenan, ikon Allah. To Allah ya samu dace. Za mu ci gaba da kawo muku bayanai akan wannan duk sanda labari ya fito, amma dai yanzu wannan shine ƙarshen labarin. Me kuka ƙaru da shi a cikin wannan labari?